jin tsoron Allah matasanmu na arewa ku mai da hankali akan abun da ke gabanku. Yanzu wannan abun da ku kuke yi kuna ganin shine mafita ga al'ummanku, ana kashewa, ana sacewa, ana sa musu haraji, ana zina da matan 'yan uwanku, amma ba za ku mai da hankali ku ce a daina zubar da jinin 'yan uwanku ba, sai in an taɓa wani wanda zai ba ku kuɗi sannan ku fito kuna haushi kamar karnuka domin ku samu kuɗin shan taba. Gaskiyar Al'umma TV, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Masu kamanta Hajiya Naja da karuwanci, abin da nake so in gaya muku shine Hajiya Naja ta fi uwarku kuma ta fi ubanku, kuma Hajiya Naja ta fi azzaliman shugabanninku waɗanda suka ginu akan zalunci da cin amana al'umma. Ku je ku tambayi tarihi, mijinta saboda gwagwarmaya da yaƙi da zalunci yana cikin gida aka kulle gidan, aka kunna mai wuta har ya ƙone, amma bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba a matsayinta na wanda take so a tabbatar da gaskiya da adalci. Har gobe har jibi jajircewa take yi, ta tsaya akan wannan magana. Kuma ku 'ya'yan marasa tarbiyya, wasu daga cikin matasan arewacin Najeriya waɗanda ba ku gaji tarbiyya ga iyayenku ba, muna son mu sanar da ku cewa Hajiya Naja ta fi uwarku ta fi ubanku kima da daraja a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya, kuma ta fi malaminku gaskiya, domin ita ba ta ƙarya kuma ba ta yin tufka da warwara ta yi magana ta canza, saboda ta ce fantamina fantama ƙarya, kuka zo kuka dinga tsaginta kuna kamanta ta da karuwanci. Saboda me? Da yanku 'ya'yan marasa tarbiyya ne. Ya kamata ku yi fesin ɗin abin da zai kawo ma Najeriya ci gaba da kuma arewacin Najeriya. Yanzu akwai wani gari fa zanga-zanga suke suna ta ƙwace ma 'yan arewa mashin, ana markaɗa mashinan, ana cewa ba ma son aboki, ba ma son aboki a garinmu, kuma wai a Najeriya ne fa. Ma'ana ba sa son su ga duk wani ɗan arewa, wala musulmi wala kirista, ba sa so su gan shi a garinsu. Kuma an zira ido ba a ce masu komai ba, gwamnati ba ta yi magana ba, shugabannin arewa ba su yi magana ba, bloggers ɗinmu na arewacin Najeriya babu ma wanda ya ɗauka yasa a fejin shi cewan ga ƙasƙanci da tozarci da ake ma 'yan arewacin Najeriya. Kun yi shiru, illa kawai abin da kuka ɗauka Hajiya Naja karuwa ce ta zagi Pantami, saboda Pantami sahabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me yasa mutanenmu suke da daƙiƙanci da jahilci? Shin shedan ba malami bane? Bul'ama ɗan ba'ura ba malami bane? Duk malantakka idan ka kauce ma kan tsarin ƙalallahu ƙala rasulullahi, ka shiga cikin siyasan nan, wanda Isa Ali Pantamin nan shi ya ce siyasa kafurci ce, shi ya ce bai yadda da constitution ba, shi ya ce ba zai yi biyayya a constitution ba, kuma babu ranar da zai biyayya a constitution don ya san constitution kafurci ne, ba akan tsarin Allah yake ba. Isa Ali Pantamin nan ne ya faɗi haka. Isa Ali Pantamin nan ne ya ce minista yayin da aka baka kamar an baka makullin wuta ne. Isa Ali Pantamin nan ne ya faɗi cewa baya siyasa kuma bai alaƙa da siyasa, kuma shi baya mitin ɗin siyasa, kuma shi ba ɗan siyasa ba ne, illa abun da ya sani in kaga ya shiga mitin na ƙalallahu ƙala rasulullahi ne. Sannan shi ne ya zo ya faɗa kuma ya ce tun 2001 yake siyasa amma na farin kaya, wanda kuma waɗannan bidiyoyin da ya dinga yin Allahumma PDP kafura ya yi su a cikin 2008 zuwa 2007 to 8 to 9 ya yi waɗannan bidiyoyin. Ya kamata mu zamanto muna jin tsoron Allah, matasanmu na arewa ku mai da hankali akan abun da ke gabanku. Yanzu wannan abun da ku kuke yi kuna ganin shine mafita
ga al'ummanku ana kashewa, ana sacewa, ana sa masu haraji, ana zina da matan 'yan uwanku, amma ba za ku mai da hankali ku ce a daina zubar da jinin 'yan uwanku ba, sai in an taɓa wani wanda zai ba ku kuɗi sannan ku fito kuna haushi kamar karnuka domin ku samu kuɗin shan taba. Me ra'ayinku akan wannan al'amari? Maɗa comment section. Duka abin da muke ɗauke da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Gaskiyar Al'umma TV. Tashar shirye take domin kawo muku muhimman labarai, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a koda yaushe. Don kasancewa cikakkun 'yan wayannan tasha, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare a koda yaushe. Gaskiyar Al'umma TV tana godiya a gare ku. Mun gode.